baba ina zaka da kayan niki da tsakar ranar nan ina zaka je ma ku da labari ne wa irin labari ai gwamna Malam Nasir Ahmad Jarrafa ya sake komawa kan kujerar sa karo da biyu zan je masa munna ne bayan kuma nayi masa munna zan shige in je in gaida Hajiya Aisha Ummu Garba baya goye marayu matar Malam Nasir Ahmad Jarrafa gwamnan kai baba yanzu da kake ta wannan sauri ka ebo kaya zaka je jahar Kaduna ina ruwanka da Malam Nasir ya ce zaben shi a karo na biyu ka zauna a jahar ka mana baba abin da yasa zan tafi Kaduna in je in wa Malam Nasir Ahmad Jarrafa munna jin namijin duniya ne gaban sa da karfi mutum ne sak ba shi da bambancin addini ballantana na kabilanci mutum ne mai son zaman lafiya a jihar Kaduna da Najeriya gaba daya a tafa da kyau a tsaye da kyau bare ya zauna marga margan dutse da ka fata gara a fata ma ko raunin ya soki gwamna Ahmad Jarrafa ka kai gwamna ko a lahira ake yin gwamna baba wannan kirari naka gaskiya ne yanzu ka jira mu bari mu maza mu je mu dauko kayan mu zo dan mu rufa maka bayan kai kai ashe ba za ku tafi ba ai ni yanzu yadda ka gani da kayan nan nawa sai dai ka same ni a tasha mota ba ta tashi ba kai in naje in ba motar ma zan so mu tafiya da kafa ashe ta tasha ma ba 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 ide ya sa sun mace murus sai kuma gwamnatin jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Jarrafa'i yana munna da godiya ga masoyan shi maza da mata na jihar Kaduna na fitowa da suka yi kwansu da kwarkwatan su da suka zabe shi a matsayin gwamna karo na biyu da fatan za ku ci gaba da mar addu'a insha Allah zai cika muku alƙawarin da ya muku Allah ya saka da alkhairi wannan sako ne daga matar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Aisha Ummu Nasir Kaduna